Arewa Royal Star TV, tauraruwar labarai. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Hajara Suleiman. Za mu kawo muku tattaunawa da masoya iri daban-daban game da matsalolin da suke fuskanta da kuma kalubale na rayuwa da suke samu. Ku biyo mu don ganin yadda tattaunawa ta mu za ta kasance. Tare da ni Hajara Suleiman. Yanzu za mu kawo muku wata takaitaccen tattaunawa tare da wani masoyi. Ku biyo mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana dai Nafi Yunus Isyaku wanda ake kira da Nafsan dan Kano. Akan magana ce ta soyayya. Akwai shawarwari da kuma halin da na tsinci kaina akai. To ni dai ta bangare na alhamdulillahi ina da masoyiya da kuma wadda nake so har ga na yi aure da tsawon shekaru 8. Amma za ka iya gaya mana matsaloli da kuma nasarorin da ka samu? Alhamdulillahi na yi nasara sosai saboda yanzu akwai yara na guda biyu. Ina da Ikram ina da Anwar a yanzu matakin da muke kai da su. Sai akwai rashin nasara da na fuskanta amma ba a kaina bane akan abokina ne. So wanda ya samu matsala su kusan zan iya cewa kusan son maso wani yayi. Ba ta son sa kuma ya dage kuma in muka zo sai ta nuna tana yin sa alhalin kuma ba son sa take ba. To na yi kokari in bai shawarwari akan cewa yayi kokari ya nemi wadda take son sa. Na riga na tabbatar da cewa abincin gidansa ma za ta iya gasa shi in ba ta son shi. Okay. To yanzu wata shawara zaka bayar ga masoya da suke kallon mu a gida a halin yanzu? To ina da tunanin cewa a rike soyayya da gaske. Duk abin da za a zauna tsakani da Allah a rike amana da gaskiya ina tunanin shi ne so na gaskiya. Malama za mu so mu ji soyayya. Sunana ne Halima. To Malama Halima shin kin taɓa soyayya? To na taɓa soyayya, ba zan ci ban taɓa ba, na taɓa soyayya. Okay, to wani irin nasarori da ƙalubale kika fuskanta? Babban nasarar da na samu dai a soyayya na samu farin ciki. Na samu farin ciki a soyayya. Ƙalubale kuma dama ana samun ƙalubale a rayuwa. Kuma dama ma yana da ƙalubale so. Dama ita rayuwa zo mu da sun sabaci akwai ƙalubale a soyayya kuma amma dai na samu farin ciki gaskiya. Ita ce babban nasarar. Haka ne gaskiya. To yanzu Malama Halima wani shawara zaki ba wa ɗan uwa mata da suke zaune a gida wanda suke yin soyayya? Ya mata ko maza. Har da both sides ɗin gaba ɗaya zaki Wanda suke soyayya? To na farko dai gaskiya a rike gaskiya a soyayya. Banda cin amana. Gaskiya. Kawai a rike gaskiya. Kuma mutum yana son ka to ka so shi tsakani da Allah babu wani a ringa wani irin. In dai mutum yana son ka dai kawai ka so shi tsakani da Allah a rike gaskiya. Haka ne. Sannan kuma a ringa nuna soyayya a ringa in kana son mutum to ka nuna masa kana son sa. Kaka ringa yin abin da zai sa ya ringa ji kamar shi ne yake son ka ba kai kake son sa ba. Kuma kamar mata dai haka zaki ga wasu mata ma most especially a ringa da irin expressing din soyayya gaskiya kamar mace take ga tana son fa namijin gashi saurayinta ne suna soyayya tana son shi amma ba ta nuna masa ba. To amma me yasa kike ganin hakan suke yi? Ko kunya ce ko kuma menene dai ra'ayinka? Ba to ban dai sani ba zan ce kunya ba amma dai gani suke wai kar a rena ta kar a kai ya rena ta kai ya ringa rena ta saboda soyayya da take mai. To amma ke me zaki ce akan hakan? Ai hakan ba daidai bane ai. Kawai in kana son mutum ka so shi tsakani da Allah ka nuna mai a matsayin ki na mace kai kuma a matsayin ka na namiji aka nuna maka ana son ka dauke shi da wata manufar sai ka karba hannu biyu ka nuna mata kai ma soyayya ai abun ma alfahari ne a ce ruwa ka tana son ka sosai. An ce ka so mai sa. To kin gani ai abun jin daɗi ne ma gaskiya irin haka. To shi kenan mun gode Malama Halima. To ni ma na gode. To masu kallon mu kun ji yadda tattaunawar mu ta kasance da wasu daga cikin masoya. Ku ci gaba da kasancewa da Arewa Royal Star TV tare da ni Hajara Suleiman.